Shin kun san cewa akwai wani app mai suna FCC wanda zai sauƙaƙe muku rayuwa? Cikin wannan bidiyon zan gwada muku step by step yadda za ku bi wato ku samu kuɗi da shi wannan application na FCC. Barkanku da zuwa tashan King Crypto Tech. A yau zan muku cikakken bayani akan wato FCC application wanda yake ga matuƙar amfani ga duk wanda yake amfani da wayar hannu. Zan gwada muku yadda ake sauke application ɗin, sannan da yadda ake amfani da shi da kuma fa'idodin da yake cikin shi wannan application ɗin step by step. Ku ga bidiyon daga farko har ƙarshe, kar ku yi skipping. Okay, so da farko idan kana ganin bidiyo na a cikin YouTube, za ku ga na ajiye maka link, wato ka taɓa sunan wannan bidiyon da kake kallo kan inda ka sa wannan more ɗin kamar yadda kuke gani. So bayan ka taɓa akan shi, za ka zo ka taɓa inda ka sa maka more again a nan wajen kamar yadda kuke gani gashi nan. So bayan ka taɓa gashi nan a nan za ka samu link, wato registration link da kuma WhatsApp group link namu a nan wajen, su duka nan muke ajiyewa. Za ka samu link, in kuma baka gani ba za ka samu a cikin nan, sannan kuma in ka shiga cikin comment section wato za ka samu link. Sannan wanda yake da buƙatar tambaya ko ƙarin bayani zai iya shiga cikin comment ɗin nan ya mun magana, ni kuma zan mishi reply insha Allah. So mu shiga cikin bidiyon. So kamar yadda kuke gani, bayan ka taɓa link ɗin zai kawo ka kan wannan application ɗin mai suna FCC. So ka taɓa kan link ɗin, wato ka shiga kai register ka sauke application ɗin. Bayan ka sauke akan wayanka, sannan ka taɓa link, wato kai joinin group namu. Domin shi wannan ku tsaya ku ji bayanin sa, zan muku bayani dalla dalla daki step by step. Domin wannan yana da ƙa'ida, investment wato application ne, investment ne. So wannan shine home ɗin application ɗin kamar yadda kuke gani. So abu na farko kamar yadda kuke gani, na dawo kan asset ɗina. So da ku ga cewa ina da wato $73.40 kamar yadda kuke gani. Total recharge ina $50, sannan kuma na yi withdraw a cikin wajen $20.10 kamar yadda kuke gani a cikin shi application ɗin. So wannan garanti ne kuma legit ne. Sannan kuma suna da salary kamar yadda kuke gani, ga wajen recharge, ga withdraw, ga invite, ga kuma salary. So duka dan muku bayanin sa. So farko wanda aka yi recharge, ka ɗauki number na akan screen kamar yadda kuke gani, kamar magana ta WhatsApp. Zan baka number wato manager wanda za ka mata magana, za ta yi adin ɗinka a cikin wato Telegram group inda ake bada signal. Wato shi wannan signal ake bayarwa kullum, duk misalin karfe 6:50 ake bada signal a cikin shi, wanda za ka zo ka yi trading, wato ka samu profit ɗinka. So abu na farko kenan. Ya da ka yi recharge, za ka dawo kan home kamar yadda kuke gani, sai ka zo kamar yadda kuke gani ana suna gwada cewa duk wanda wato ya yi aiki ya samu profit ɗinsa, so dole ya screenshot ɗin wato profit ɗin da ya samu a ciki, wato ya tura a cikin group. So kamar yadda faɗa muku a farkon bidiyo, zan muku creating ɗin sabon group, sannan kuma kowa ya shiga ya adin, domin ta nan ne mutum wanda kullum kana samun profit da ka dinga ajiye screenshot a ciki, wanda yake nuna cewa kai ba robot bane. Don ba haka ba za su yi banning ɗin wato account ɗinka. So wannan shine ka'idansu na farko, gashi nan kamar yadda kuke gani a nan wajen, gashi nan sai ka tsaya mutum ya karanta shi da kyau. So bayan nan ka zo ka taɓa akan recharge kamar yadda kuke gani gashi nan. So bayan ka taɓa akan recharge, wato minimum recharge abin da ake amfani da shi shine $10. $10 in naira yana equivalent to 15,850 naira, close to 16,000 naira. So kai tsaye ka zo ka sa amount ɗin da kake so ka sa a nan, wato $10. Amma hanya mafi sauƙi shine in kai magana da manaja, kai tsaye za ta tura maka account number wanda za ka deposit ɗin wannan kuɗin. So ga wannan da ka yi deposit ta hanyar wato naira, gashi nan wajen. Na ka yi deposit ta hanyar USDT, gashi nan. So kowanne za ka yi taɓa kai. Wannan shi ma wani hanya ne wanda ake deposit. So duk wanda kake so za ka yi taɓa kai kamar da ke gani gashi nan. So sai ka taɓa amount ɗinka nan, sai ka sa, sai ka yi recharging. So amma kamar yadda na faɗa muku, hanya mafi sauƙi akwai manaja wanda za ta baka account number da komai ka sa kuɗi a ciki. Wato ka ɗauki number na akan wannan screen kamar yadda kake gani, ko kuma ka shiga kan magana ta WhatsApp. Zan yi adin ɗinku, kuma sannan zan baku number manaja kuma ta magana. So wannan kenan yadda ake wato
recharge. Bayan ka yi recharging ya shigo, so a kowane rana akwai signal group nasu kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani wannan shine a Telegram ɗina. So wannan shine wato Telegram group channel nasu wanda suke ba da signal a kowane rana kamar yadda kuke gani. So gashi nan, so duk karfe 6:50 suna sauke wannan signal din kamar yadda kuke gani. Gashi nan za su gwada muku a hoto ga coins ne da aka je ka ɗauko, ga kuma ne za ka taɓa, ga kuma ne za ka yi selecting ka taɓa kan nan da wannan kamar yadda kuke gani. So ga typing coins etc kuma an ce ka taɓa off, sannan kuma ka taɓa transaction time 60 seconds kamar yadda kuke gani, kuma percentage ɗinka shine 10%, sannan signal ɗin yana expire after 5 minutes ne kamar yadda kuke gani. So duk wani ƙarin bayani zan muku a cikin group insha Allah. To wannan shine a takaice kenan, kowane karfe 6:50 na yamma wato suna sauke update kamar yadda kuke gani gashi nan. So kullum suna ba da signal a cikin group nasu kuma community nasu yana da kyau. Okay, so wannan shine. Sannan idan muka dawo kamar yadda kuke gani, minimum deposit shine da faɗa muku $10, sannan kuma in kana da $10 a wato kowane rana da ka dinga samun a wato $0.3 kamar yadda kuke gani. Ka sa $10 a wato 0.3, sannan minimum withdrawal ɗinsu shine $10. So in kai lissafi 0.3 ɗinka a wata da ka dinga samu a wata da ka mai da a wato $9 wanda ka ƙara ɗan kwanaki kamar na misali 33 kamar yadda kuke gani. So da ka samu 10.2, wannan shine minimum withdrawal. Sannan kuma jarinka yana nan wanda ka sa $10, wannan profit ɗinka ne wanda kake samu akan wannan $10 wanda yana kaiwa a wato $20 da ka cire $10. So wannan shine yadda tsarin abin yake. So ko nawa ka sa da ka dinga samun a wato percentage a cikin shi kamar yadda kuke gani. So sannan kuma in ka zo wajen withdrawal da ka je Bybit account ɗinka, da ka je ka ɗauko wato TRC20 USDT TRC20 wato ka zo kai pasting ɗin shi a nan wajen. Sannan na koma muku kan withdrawal record ɗina, za ku ga cewa gashi nan na yi withdrawal in $10, wannan ma gashi nan na yi withdrawal. Sannan withdrawal ɗinsu after 72 hours yake saukowa, 72 hours. So wannan shine withdrawal da na yi. My next video kuma a next bidiyon da dai a nan gaba zan sake yin withdrawal kuma zan muku bidiyo akan yadda ake withdrawal kuma da yadda yake saukowa insha Allah. So sannan kuma suna da invitation reward wato na salary kenan. So duk wani sauran information zan muku bayani step by step a cikin wato a cikin group namu na WhatsApp insha Allah, domin bayanin yana da ban san bidiyon yayi tsayi, amma zan muku wato kokari na muku bayani step by step a cikin shi wannan bidiyon. Sannan kuma bayan ka yi registration ka tabbata kana da NIN, ta yadda da ka zo in ka taba kan wannan da ka zo kan nan wajen kamar da kuke gani authentication din nan, da ka zo ka taba akan shi. So bayan ka taba akan shi da ka zo da ku ga verification successful, to za ka zo kai uploading din NIN ɗinka kuma ka sa sunan da yake cikin NIN ɗinka complete sunan ka sai kai uploading. Za su yi reviewing in yayi successfully, so shi kenan daga nan ka samu daman da in ka kai minimum withdrawal za ka cire kuɗinka. Sannan na zon taɓa muku a nan a wato recharge order, za ku ga cewa recharge record, so ba mu da recharge record a nan, withdrawal record. So za ku ga gashi nan na yi withdrawal. So dai gashi nan abubuwa suna da features da yawa, amma kamar yadda na fara muku wannan deposit ake yi. Zan ajiye muku number manager akan wato description da kuma comment section, sai ka ɗauka ka je ka mata magana. Ka tabbata ka yi registration farko, za ta yi guiding ɗinka komai da komai, amma ni ma zan yi guiding ɗinka duk yadda abubuwa suke ciki. So kana so ka ɗauki link ɗinka kuma ka yi inviting, da ka zo ka taɓa akan sharing kamar yadda kuke gani. So sai ka zo ka taɓa akan share, ga invitation code ɗinka da sai ka zo nan ka yi copy invitation link ɗinka a nan wajen. So sai ka tura wa friends da abokai wato su shiga su yi joining. Sannan suna da tsarin salary kamar yadda na faɗa muku, suna biyan salary, wannan garanti ne suna biyan salary. In ka tara team wato in kana da team kenan, suna
da salary account. So don ajiye muku shi wannan hoton salary yanda tsarin yake a cikin wato group namu na WhatsApp, insha Allah zan ajiye muku shi a ciki. Za ku ga bayanin komai da komai yanda tsarin referral ɗinsu yake da kuma salary ɗinsu yake a ciki. So kar ku manta ku tabbata kun join ɗin WhatsApp account ɗinmu, kun join ɗin wato group namu na WhatsApp. Kuma magana zan yi adin naku a cikin sabon group ne na creating saboda shi wannan wato FCC application ɗin, domin da ku mora. Yanzu haka wannan application ɗin sun kai wajen shekara ɗaya ko fiye da shekara ɗaya ana amfani da su, kuma ana samun alheri kwarai da gaske a ciki. So kamar da kuke gani wannan shine balance na kuma ga abin da na tara. Sannan kuma withdrawal time ɗinsu shine daga kan misalin karfe 2 na rana zuwa karfe 4, wato 2 zuwa karfe 4 na rana ake iya withdrawal. Wanda zai withdrawal sai ya withdrawal ciki. Wannan shine balance na kamar yadda na faɗa muku. Ana samun alheri. Dan yi bidiyo ba ɗaya ba biyu ba akan shi wannan application ɗin, insha Allah. Ku shiga ku yi register sannan ku jira next update ɗina. Ku shiga ku yi joining ko magana ta WhatsApp domin mu sa ku a cikin group, sannan mu haɗa community mu ringa mu samu tare mu tsira tare. Sannan kar ka manta an baka yi joining in YouTube ina ba, ka tabbata ka yi subscribing, ka yi liking bidiyon nan. Mafi muhimmanci ku yi sharing ɗin bidiyon nan domin yana da matuƙar muhimmanci wa friends da abokanku don su amfana. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Mun gode.